ta huta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar jihar Katsina. Ya al'ummar jihar Katsina, ina kuke? Matasan jihar Katsina mun yi gangami domin zaɓar ɗan takararmu sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Don ci gaban matasan jihar Katsina. Ina kira da ku fito kwanku da kwarkwata ku da ku zaɓi Lado Ɗanmarke a jam'iyyar mu mai albarka wato PDP Power. A ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema domin fita ƙangin halin da muke ciki. Mu yi gangami, yara, manya, mazanmu da matanmu. Ina al'ummar cikin jihar Katsina, ina al'ummar karkara. Wannan shine faɗan ƙarshe na ƙwato 'yanci. Da mun sha wahala, muna ce ya zami, yanzu Allah ya kawo mana mafita. Mun yi shekaru muna shan wahala, muna ta addu'a. Allah ya kawo mu lokacin da za mu canza mu da kanmu. Lokaci ne na zaɓi, 'yan takarkaru sun fito da dama, ka tsaya ka duba nagartacci. Abin da za a baka dan lokaci kaɗan ya ƙare, ka zaɓi 'yancinka. Yakubu Lado Ɗanmarke alkhairi ne a jihar Katsina. Ya tsaya a ƙarƙashin PDP mai alamar lema. Katsina State sai Yakubu Lado. Katsina sai Yakubu Lado Ɗanmarke. Allah ya ba da sa'a mu samu mu kafa gwamnatin Lado Ɗanmarke a Katsina. PDP Power. Katsina sai Lado Ɗanmarke. Katsina sai Lado Ɗanmarke. PDP Power matasan jihar Katsina ku fito kwanmu da kwarkwatan mu goya mu Yakubu Lado Ɗanmarke. Yakubu Lado Ɗanmarke direct. Matasa Yakubu Lado naku ne. Ku fito kwanku da kwalkwatan ku zaɓi jam'iyyar PDP. Matasa PDP takwas ne. Mu zaɓi jam'iyyar PDP mai alamar lema. A jihar Katsina PDP Power. Jihar Katsina gaskiya Lado alkhairi ne PDP Power. Jihar Katsina Lado alkhairi ne insha Allah. PDP Power. Katsina wallahi sai Yakubu Lado. Jihar Katsina sai Yakubu Lado Ɗanmarke. PDP Power. Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. Sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. A jihar Katsina sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. Katsina State sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. Na dole yanzu PDP saboda su dawo su ci gaba da yi mu adalci. Katsina sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. Lado Ɗanmarke PDP Power. Allah da sai Yakubu Lado Ɗanmarke. Allah kuma ya zaba mu abin da yafi zama alkhairi. Katsina State sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power da ikon Allah. Katsina sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP. Katsina State sai Yakubu Lado Ɗanmarke PDP Power. PDP Power. PDP alkhairi ce. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka, daga baya ka zo kana da na sani. Al'ummar jihar Katsina ku fito mu zaɓi Yakubu Lado Ɗanmarke. Wannan gangami ne na matasa suka hada kansu masu ceto jihar Katsina daga halin da take ciki. PDP Power. Insha Allah Yakubu Lado Ɗanmarke alkhairi ne. Kar mu bari wannan damar ta wuce. Alkhairi ne. PDP Power. Mu dangwala wa PDP ƙuri'ar mu a ranar zaɓe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sai mun ba ta huta.